Yau zan nuna muku yanda ake color grading cikin DaVinci Resolve 19. Ka mai da shi LUT ka using da shi cikin Adobe Premiere Pro ko kuma cikin Final Cut Pro. Saboda haka mu je zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka faɗi a baya kafin bidiyon mu, zan nuna muku yadda za ka yi color grading, ko kuma idan ka ƙara color grading ɗinka cikin DaVinci Resolve, kana son ka using da shi cikin Adobe Premiere Pro ko kuma wata software editing ta daban, to ka biyo ni cikin wannan bidiyon zan nuna ma insha Allah. So da farko dai za ka shigo cikin DaVinci Resolve 19 ɗinka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, to already muna gefen editing, sai ka shigo nan gurin. To already ga bidiyon da muka ɗora a kwanakin nan, gashi nan. Misali ina son in yi, bari in yi save in rubuta TT, yawa. So kamar yadda kuke gani, kamar wannan color grading ɗin da ni a can baya, so sai ka zo gefen color, bayan ka zo gefen color sai ka danna wannan inda kuke gani, sai ka zo daidai color text ɗin nan wanda kake so cikin wannan dai bai da kala, wannan ne asalin mai color ɗin. Sai ka danna right click ɗin nan like this, sai ka zo generate LUT, ga sanan duk wanda kake so. Yanzu idan kana son ya zama babba mai quality sosai, to ka zaɓi wannan 65. idan kuma kana son madaidaici, wannan ƙarami kuma wannan. To for now zan ɗauki wannan 65 point cube. Kanga zai bani nan gurin, sai in zaɓi inda nake son aje shi. Kun gani already ya fito mana da sunan mu, ba sai mun wani. In kuma kana buƙata kana iya canza suna yadda kake so, sai kai save. Yawwa, to yanzu ka riga da kai creating ɗin LUT ɗinka yadda kake so. To sai ka fita, ka dawo nan Adobe Premiere Pro. Bayan ka dawo nan sai ka shiga ka ɗauko project ɗin da kake so ka sama wannan color grade ɗin da ka yi. Yanzu bari mu gani, bari in ɗauko wani video daban wanda na yi. Ni fa abubuwan nan sun manya wallahi, sai ma a rasa ina zan je in ɗauko wani abu. Sai mu shiga VV. To misali yanzu kaman ina son wannan video, kun ga kamar ina son wannan video misali, sai ka ɗauko shi kai dragging, sai ka zo nan kai creating an adjustment layer ɗinka, sai ka zo ka ɗora. Bayan ka ɗora, sai ka zo nan gefen gurin color, sai ka choose ɗin color. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun zo nan gurin. So abinda za ka yi shine ka zo nan gefen gefen creatives ɗin nan, sai ka shiga browse, zai buɗe. Sai ka zo inda ka yi saving ɗin wancan LUT ɗin, kun gani gashi nan 65 point cube, sai ka taɓa. Za ka ɗan jira, saboda already dama na gaya muku yana ɗan da nauyi sosai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya muna color grading mu very simple, very easy. Gani da sauki, ba sai ka wani color grading cikin Adobe
Premiere Pro ba, bari mu gani. Before after yawa. So ina fatan kun karu da wannan tutorial din da na yi muku. Kada a manta a danna mana subscribing, a danna mana liking, sannan kuma a mana sharing domin ganin sababbin bidiyo a koda yaushe har tsawon kwana 30. Yawa, na gode.